الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله a ci gaba da karatun na wannan littafi mai albarka wato littafin ashifa na wannan shekara ta 1447 yau muna zama na 17 muna cikin ismi na 4 fasali na 2 ya ci gaba da cewa wafi hadisin ahara ya zo a cikin wani hadisin anna rajulan kana yasubbuhu sallallahu alaihi wasallama cewa wani mutum ya kasance yana sakin harshe ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama faƙala sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai man ya kafini a duwi waye zai isar man akan maƙiyina faƙala Khalid sai Khalid bin Walid ya ce ana ya ce ni ya Rasulallah fa ba asahu Nabi sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Khalid fa qatalahu sai je kashe wannan mutum. Wato nan wani ne yake sakin harshe cikin magana ga shugaba alaihi salatu wassalam ta rashin ladabi. Shi ne Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji sai yake tambayar sahabbai wane ne a cikin ku zai isar min akan maƙiyina sai Khalid bin Walid ya ce ni ya Rasulullah to shi ke nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi aka je aka kashe wannan mutum wanda yake sakin harshe yake maganganu da ba da cikin su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. وكذلك أمر بقتل جماعة هكذا ماذا الله صلى الله عليه وسلم يا أمرني أكشف جماعة ممن كان يؤذيه daga cikin waɗanda suka kasance suna cutar da shi minal kuffari daga cikin kafirai wai subbuhu ko suna zagin suna faɗin magana mara kyau kan nazar bin al-harisa kamar nazar dan haris wannan gaula ko kuma ta bin abi mu'aida da dan uwan shi sakarai ko kuma ta dan abi mu'aida wayannan mutane ba kananan kafirai bane manya ne a cikin kafira kuma sun dinka yin maganganu waɗanda babu hankali cikin su sun dinka yin abubuwa na rashin ladabi da rashin kulawa bayan kafircin kuma akwai rashin kunya a cikin sha'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ahida yace ya bar wasiya bi kadar jama'atin minhu yace a kashe wasu jama'u daga cikin kafirai saboda abinda suke yi abinda suke aikatawa maganganun da suke faɗi maganganu ne waɗanda ba za a faɗi su a tsira ba a wannan janabi ko da musulunci ko ba musulunci. wa'ida bi qatl jama'atun minhum
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasicin cewa a kashe jama'u daga cikin su qabalal fati kafin ayi fatu makkata wa ba'dahu da ma bayan an yi fatu makkata fa kutulu sai aka je ko aka kashe su duka illa man badara bi islamihi sai dai wanda ya gaggawar zuwa ya musulunta qabalal qudrata alaihi kafin a sami ikon kashe shi amma an ba da wasicin cewa a kashe su saboda abin da suke aikatawa na sakin harshe da rashin ladabi na yin magana wadda bata kamata ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa qad rawal bazzaru haqiqa bazzaru ya rawaito an ibn Abbas daga Abdullahi dan Abbas anna wata bin abi mu'aydin cewa wata dan abi mu'aydin nada yayi kiraya wannan katon kaban kenan yace ya ma'ashar quraish ya ku taron qurayshawa maliya wa qatalu bainakum sabran wai me ya same ni ne me ya faru ya haka kuna ji kuna gani za a kashe ni a gaban ku kisa na butanci wato ana ta gana masa azaba a ita cinna ne bala'i har ya mutu ba kisan kwafnai ba kisan kwatanci fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallama sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace mishi bi kubrika wa tara'ika ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam an sa a yi ma wannan kisan ne saboda kafircinka manzo Allah ya bashi amsa ita saboda kafircinka da kuma irin ƙagen da kake yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce dama dai kafirci tabbatacce ne a gare shi kuma akwai mutane da yawa waɗanda suke kafirai wanda amma ba a yi izini da aje a kashe su ba to nan musabbabin dalilin kishe shi gashi kafiri gashi kuma ya saki harshe da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce ko da musulmi ne wancan sakin harshen ya mai da shi kafiri to dole kuma a kashe shi shi kuma wanda kaga ya saki harshe da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe shi ba a kashe shi yana musulmi ba ma'anar wannan zancen kenan da kufi ka wata ra'ika ala rasulillahi saboda kafircewanka kamar yadda zaka ga imani liki ne sun ma'amalu za ka ga imanin ba ita nake nema ba ya ayyuhal ladzina amanu aminu daga nan za ka ga imanin ribi ne ya ayyuhal ladzina amanu aminu ya ku masu imani ku yi imani ne ku ƙara imani to akwai wani ribi na imani wani tafiya kenan bayan tafiyar farko da tafiya ta biyu akwai kuma tafiya ta uku sun zuwa Qur'ani to nan ma za ka fahimci cewa kafirci ma riɓi ne wani kafircin yana gaba da wani kafircin amma dai duk kuma su wuta kamar yadda wani imanin yana gaba da wani imanin amma duk kuma su aljanna manzo Allah sallama ya bashi amsa to tun wanda kaga yayi wani rashin ladabi ga wannan janabi mai alfarma kuma shari'a ta hukunta shi aka kashe shi to ba a kashe shi yana musulmi ba wannan rashin ladabin da ya aikata ya kore shi daga musulunci kafirci ne aikata haka da janabin shugaba alaihi salatu wassalam saboda me saboda ai shi wannan ukubata bin abi mu'ayyid din akwai kafirai da yawa ban da shi wanda ba su yi irin maganganun da ya yi rashin ladabi ga janabin manzon Allah ba kuma ba a yi umarnin da aje a kaso su ba kaga suna nan a kafirci a to yanzu shi ya ƙara rufe kafircin shi kafirci matakin farko na rashin imani da Allah bai sa an kashe shi ba ina so ku fahimci abu kafirci a matakin farko na rashin imanin shi da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa an yi umarni da a kashe shi ba halau dai akwai kafirai da yawa kuma wanda a lokacin nan ba a ce a kashe su ba amma da ya rufe kafircin shi ya ninninka shi ya kai wata gaya ta kafirci me ya bashi wannan ci gaba cikin kafirci da kutsawa kafirci sakin harshe da janabin manzon Allah ya kara dambara shi cikin kafirci
sai aka ce to a ce aka kashe shi tare da cewa akwai wasu kafirai na nan suna rayuwa ba su saki harshe ba a kashe su ba. To yanzu sai ka koma to shi musulmin da ya saki harshe aka ce ya kafirta aka kashe shi, kafircin shi lamba ta nawa ne? Da lamba ta ɗaya ne sai dai ya zama cikin jerin waɗancan kafiran yan lamba ɗaya wanda ba su saki harshe ba. A'a ashe ma kafircin wanda ya saki harshe ga wannan janabin ya ruba linkin ba linkin kafiri ne. Kafiri ne plus. Kafircin shi doubling kafiri ne. Ina fatan mun gane abin da ake yi. Zaman uku wata kafiri akwai kafirai irin yi da dama da ba a ce a kashe su ba. To shi kafircin shi ya ninninka ne a cikin kafircin kamar yadda imani ke ninninkuwa. To ne ya ja mashi ninninkuwar kafirci saboda ya taɓa janabin manzan Allah. Da ya yi shiru cikin kafircin shi ba za a ce aje a kaso shi ba. To yanzu wanda da musulmi ne sai ya saki harshe da janabin shugaba alaihi salam sai aka kashe shi. Me yasa aka kashe shi? Ya kafirta ma Allah ta hanyar taɓa janabin manzan Allah. To wani irin kafircin step 1 ko double plus? A'a, ya wuce step 1 da kafirci ya kai double plus. Ya ninninka ya yi ƙari ma cikin kafirci. Saboda ko a kafiran ba kafiri matakin farko ake kashewa ba, sai kafiri matakin ninkin ba ninkin wanda ya ninninka ya kai ga taɓa shi janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara Abdurrazzaq ya ambata annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama cewa shugaba alaihi salatu wassalam sabbahu rajulun, wani mutum ya saki harshe ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqala sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yace man yakfini aduwi, wai zai isar mani akan makina. Aqala Zubairu, sai Zubairu yace yace ni zan je ya Rasulullah. Tabarakahu. To da aka zo za a kashe mutumin shi ma ya daga takobi. Yana da taki. To Zubairu ya mubaraka da shi. Fakatalahu Zubairu. Kala sai manzo Allah ba haraja ilaiha Khalid, sai Khalid ya hita bin Walid fakatalaha yaje ya kashe ta. Kaga ita ma ta yi irin abin da na farkon can yayi, ya kashe namiji kuma ya kashe mace da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Warawa an ruwaito anna rajulan, cewa wani mutum kazaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Faba aka aliyan wa Zubairu ilaihi, sai manzan Allah sallallahu ya aika sayyidina Aliyu da sayyidina Zubairu zuwa ga wannan mutumin da ya qatulahu domin su je su kaso shi. Shi wannan mutum wani gari ya je, da ya je garin sai ya ce masu wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko shi ya ce duk mutanen garin nan su ba shi matansu ya kwanta da su. Wai in ji annabi ƙarya yake. To shi kenan sai mutanen garin suka ce to shi kenan mu an ce umarnin manzan Allah sallama ba mu da ja, shi ya aiko ba ya ce manzan Allah ya aiko shi. To shi kenan sai Allah ya ɗarsa wasu cikin mutanen garin sai suka ce kai jama'a, inna Allah la ya'muru bil fahsha, lalle manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin umarni da alfahsha. Wannan mutumin ya kamata mu samu mu ɗauki ɗan aike mu tura. Idan ɗan aiken nan ya je ya dawo mana daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi ne ya aiko mutum, to ba mu da ja akan lamarin Allah. Ya kaji imani, ya kaji imani. In mutumin nan, wannan mutane ma Allah ya saka musu da alheri. Malam Allah ya yarda da mutanen nan. Ai in kaga mutum ya sallama wa annabi a cikin halin daɗi da halin bala'i, fi halin da kusantar nan,
malam ai tafiya ce na wajen ba Allah hajjin jina yake mutane in suka yi haka wallahi nan suka ce to idan dan sabon nan ya dawo ya zo ya gaya mana cewa lallai wannan mutumin haka ne manzon Allah ya aiko shi to me yafi wannan sauki in ko ba shi ya aiko shi ba to kaga mun gane cewa makarici ne to me yasa suka tura saboda ya so da wani umarni da a wani zance daga manzon Allah wanda wannan zancen ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyarwa saboda haka nan gurin ba rashin sallama ba ne tsananin sallamawa ne ma tsananin tafiya ce nan gurin kada wani ya tunanin ato amma ya aka suka aiko ba su yadda ba ai tsabar yadda ce yasa suka aiko tsabar tafiya ce cikin sallama ma annabi sun san cewa ala shari'atin ake tafiya akwai wani tsari da akan shi manzon Allah ya dora al'umma kuma tsarin shi ne Allah baya umarni da aikata albasha to shi kuma ya zo ya yi da'awar mugu albasha kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallama to mun dai san manzon Allah mai gaskiya ne amma shi wannan ba mu sani ba zai iya yi wa annabi ƙarya a jiya in an jo haka ne mun yadda shi ke da aka zo aka gaya wa manzon Allah alaihi salatu wassalam manzon Allah sallallahu alaihi ce kazaba la'anahu Allah manzala ce ƙarya yake yi Allah ya tsine masa to ka ji irin waɗanda ake la'antar nan a can karatun baya da ya ce aula an tuhu din nan ko wanda na la'ance shi ka tuno karatun baya ya ce to ƙarya yake Allah ya la'ance shi sai ya tada sai da na Aliyu da ya sai na Zubairu Allah ya ƙara musu yarda a wata ruwaya aka ce da sayyidina Aliyu da sayyidina Zubairu ne suka ce ya Rasulullah ban mu je baka so shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ai tayyimu ma kafin ku je Allah ya tura rundunar shi ta kashe shi kaga yace tayyimu ma kafin ku je Allah ya tura rundunar shi ta kashe shi amma in kun je in kun kashe shi a kona gawar shi in kuma kun je kun iske shi an kashe shi ko an kashe shi an rufe shi a tono gawar shi daga kabarin shi a kone ta gawar ta shi ma kada a tura maka sa fata bukata shi kenan suka tafi suka zo suka ce wa mutanen garin ina labarin mutumin nan da yawa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallam suka ce ai an gama da shi to me ya ce ai wannan nan zane yayi wata macijiya ta bayyana wata irin narkekiyar macijiya ta ba ganin irin ta ba ta taho tana fushi tana fishin mutane tana zuwa ta keto mutane shi kawai tana ta zo ta dabaibaye shi ta sare ta rike shi in ta game motsi ta sake shi kawai ya buga kuma ta mutu inda ta yi ko ta yi tafiya suka ce dan ake ne daga bala'i ne daga Allah shi ne rundunar Allah da manzo Allah ya faɗi shi ne rundunar Allah da ya faɗi da ta kashe shi ta juya sai ina Aliyu ya ce musu ina kuka rihe shi suka je aka nuna inda aka rihe shi ya ce ku tono shi manzo Allah sallama ya ce ko mun zo mun iske an kashe shi to a tono shi a kona kawo shi to kaga abin da ya faru shine wannan anna rajulan kazaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam kama asali wa zawara ilayhi ya bata lahu shine wannan kada babu sauki a cikin jalabin nan da annabi aka taba shi ba sauki babu sauki Allah na da hanyoyi da yawa da yake dankar halittarsa idan ya ga dama warawa ibn qadi'in ya rawaito anna rajulan jaa ila nabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wani mutum ya zo gurin manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi fa qala ya rasulullahi ya ma'aikin Allah sami'tu abi yaqulu fika qawlan qabihan yace ya rasulullahi wanda ke faruwa ni ina da wani uba to ba wannan nau lalle na je na hudu maganganu a janabin ka wanda ba su dace ba marasa kyau to ni kuma gaskiya ya rasulullahi na jin zan yi haƙuri ba fa kasar tuhu ko ne yanka shi
haka ya wa annabi ya kashe shi a shi kenan iyakata kenan falan yin shuka zalika ala nabi hakan bai tsananta ga manzon Allah ba ya karba hakan gare shi ya zarta shi kenan kawai mahaifin shi ne mala yake sakin harshe yake magana ta rashin ladabi ga wannan jarabi ya gane to ba zai iya juro wannan abin ba bari dai kawai ya yanka shi kawai shi ke kuma ya zo ba manzo Allah labari ya kata ke wa balagal muhajir bin abi umayyah amir al-mu'minin la abi bakr muhajir bin abi umayya sarkin mu'minai a yaman zamanin sayyidina abubakar amirul yaman la abi bakr shine gwamna na yaman to ya kawo masa sayyidina abubakar labari anna imra'atun hunaka cewa akwai wata mata a can yaman din filriddati a cikin waɗanda suka yi ridda ganan sai je tana yin waka bisabbin nabi sallallahu alaihi wa sallama tana sakin harshe ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama faqada ayadaha sai ya yanke hannunta wani za'a saniyataha ya tuntuɓe kuma haƙoranta hannuwan da take da gwada da sojan waka sai ya datse su bakin da take yin waƙoƙin da shi sai aka tuntuɓe haƙoranta fabalaga ababakarin radiyallahu anhu zalika sai wannan labari ya iske sayyidina abubakar to an ce da ya mata haka dan ta mutu ba da aka datsa hannun aka balla hakoran ta ita mutu to shine sai wannan labari ya iske sayyidina abubakar fa qala lahu sai ya ce mashi laula ma fa'alta ba da ban abin da ka aikata ba la amartuka bi qatl hada umarnin ka ne kawai tun farko ma a kashe ta li'anna haddul anbiya ilaysa yushbihu hududa domin shi haddin annabawa baya kama da wasu haddoda in an taba su kawai a sa a kashe a kisa wani ibn Abbas an so daga Abdullahi dan Abbas yace hajat imra'atun min khudamata nabiyya sallallahu alaihi wasallam wata mata daga kadama yanki ne gari ne ta yi zambo ta saki harshe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace malli biha wa zai iya zuwa ya je kaso man ita wa zai tun mata ya kashe ta fa qala rajulun min qawmiha sai wani mutum daga cikin ɗan jama'an can kwada mata din jama'in garinta yace ana ya rasulullah yace ga nan ya ma'aikin Allah zan je in ga mu da ita fana hada sai zabara fa qatalaha sai je kashe ta fa habara nabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya je ya cika aiki ya dawo sai zo ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari yace ya rasulullah wannan ne na gama da ita kuma idi wata fa qala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yantadiru fiha anazata anazani la yantadiru fiha anazani yace ko awaki biyu ba za su karo akan kisan ta awaki guda biyu to ko karo ba za su yi ba akan an kashe ta ma'ana ba abin da zai faru wannan kashe ta da kai lafiya launa ba wata matsala daidai ne ba abin da zai faru saboda rudani ba wai maganar mutum biyu ko akuya biyu ma ba za su yi karo ba dan ba ce dan ka kashe ta ba abin da zai faru ba wani sabani daidai ne wan ibn Abbas an so daga Abdullahi dan Abbas anna a'ma kana lahu ummu waladin cewa akwai wani makaho yana da wata ummu walada wannan ummu walada tasubban nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yana da wata baiwa ummu walada sace ta haifi ɗata da shi kenan tana sakin harshe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shi kenan fayyaz jiraha shi gobe makaho sai ya dinka mata dawa yana kwatanta mata ta daina wannan abin da take yi ba to falatan zanzar ba ta tsawata ba tana da zancewa cikin wannan wauta ta da kafirci nata to ana nan
to a shi dama ya haƙe ta. Falamma kana zata lailatin, ana nan wata rana da daddare, ju'ilat ta ƙarfin nabi sallallahu alaihi wasallam sai ta haɗu tana sakin harshe da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wata shi mutu tana sakin harshe ga annabi. Shi ke nan faƙatala sai Allah ya taimake shi ya saɗaɗa ya rungumuta ya samu sa'a ga wacce fita a ka kawai shi ke nan ya matsa wuya. Daga motsoro zan lanta ta mutu. Shi ke yanzu bukata ta biya, na gama da tsinan na gama da kamara. Da tun kuma yana ganin ta da ba za a kawo nan ba. Idan ya nuna mata abin da zai yi za ta gudu. Sai yasa sai da ya bari Allah ya sa wata rana da daddare ya saɗaɗa ya lalaba da taimakon Allah ya rike mata wuya. Ce to yau kuma ya biyo ta baki wa. Wa alaman nabi sallallahu alaihi wasallam da zalika yazo yana ba manzo Allah sallallahu alaihi labari yace wata baiwa ce kaji amma ka gani ma bai zo ya faɗa abin da take yi ba, sai da ya riga ya gama da ita malam. Ai ya san da lamarin yake, ya san abin ai. Bai zo ya ce ga abin da take yi ba, ni kuma ga dan Allah kalli wancan sahabin ma da ya kaso baban shi. Ku lura da kyau. Ba wanda ya zo cikin sa yace ya Rasulullahi ga abin da yake yi in yi kaza, bari ka ji. Wanda ya zo yayi magana za mu zo kan hadisin shi. Za mu zo kan hadisin za ka ji kuma dalilin zuwan shi ya magana. Su ne waɗannan ba kawai sun ga dama ya dace ne. Haka ya kamata. Idan suka gamo aiki kawai ya zo su ba da labari. Irin sun ɗau babban lamba da nan. Sun yi ma Allah aiki. Shi ne wannan. Wa alaman nabi sallallahu alaihi zalika. Ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Fa a hadara dama manzo Allah sun ce jinin ta ba a banza yake da. Ka kashe banza. Da ka kashe ta ba daidai ne kayi jihadi. Jinin ta dama jinin banza ne. Ba shi da amfani. Wa bi hadisi Abi Burzat al-Aslami, ya zo a cikin hadisin Abi Burzat al-Aslami yace kuntu yawman jalisan, na kasance wata rana ina zanne inda Abi Bakar as-Siddiq, nan wajen sayyidina Abu Bakar Siddiq, fagadiba ala rajulin min al-muslimina, sai sayyidina Abu Bakar ya fashi ransa ya baci game da wani mutum daga cikin musulmai. وحكى القاضي إسماعيل وغير واحد من الأئمة. القاضي إسماعيل da fiye da mutum ɗaya daga cikin jagorori sun hakaito min hazal hadisi, daga cikin wannan hadisi na Ibn Abil Barzat al-Aslami, na Abi Barzat al-Aslami afwan, annahu sabba Abubakar, cewa wannan mutumin da aka ga ya fusata sidina Abubakar to sakin sidina Abubakar din ya zo yi. Warawan Nasa'i ya rawaito cewa Ibn Abi Barzat al-Aslami ya ce ataitu Abubakar, na zo wajen sayyidina Abubakar, wa kada agalaza da rajulun, ya kaurara harshe ga wani mutum, faradda alaihi, sai mutumin ya masa raddi shi ma ya mai tabbata. Faqala, sai ya ce inda shi Abi Barzat al-Aslami, faƙultu sai na ce ya halifata Rasulullahi, ya halifan manzan Allah, da ani adore bu ulamahu, gaban da kawai in tashi da kan sama na. Faƙara sai ya ce ijlis, zanna karka kashe shi. Falaisa zalika li ahadin illa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ai haka ba ta kasancewa ga wani sai annabi. Shine in an taba yanzu ya musara kai. Shine in aka taba yanzu ne ya musara kai kuma. Ya kaje da abubuwan da ta zuwa mala. Shi ne in aka taba shi za mu saka kan mutum yanzu ba ya an jima ba. In ji sai na waka. Kala alƙadi Abu Muhammad bin Nasr. Alƙadi Abu Muhammad bin Nasr ya ce, walam yukhalif alaihi ahadun, ko babu wani ƙwara ɗaya ne ya masa sabani. Duk waɗanda ke wurin nan ba saba masa ba, suka yadda da maganar nan tashi sun san dama haka take. Fastadalla al-ayyukat bi hadha al-hadisi, sai jagorori suka kafa hujja da wannan hadisi ala qatl man aghlaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi kulli ma aghlabahu, cewa
duk wanda ya so sa zuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kowace hanya ne ya aikata haka to kawai a kashe shi. Yanzu kuma ba maganar sakin harshe kaɗai ake ba, maganar yin aikin da zai taɓa zuciyarsa, maganar yin aikin da zai sa ya ji bai ji daɗi ba ake yi, zuciya ta soso. Au azaru ko wanda ya cutar da shi, au sabbahu ko kuma wanda ya saka harshe ta hanyar saka harshe ba. Wancan agazabahu ya aikata wani abu daga cikin ayyukan da zai sa a zuciya ta soso. Kamar yadda sai na aka yi mushinta. To shi ne nan ba. Wamin zalika yana daga cikin hujjoji kitabu Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz ya yi rubutu ila aminihi bil Kufa zuwa gwamnansa na Kufa. Wa qad istasharahu fi qatl rajulin sabba Umar radiyallahu anhu. Hakika shi wancan gwamnan ya nemi shawarar Umar bin Abdulaziz ne game da kashe wani mutumi da ya zagi sayyidina Umaru. Faka taba ilaihi Umar sai ya rubuta masa, sai Umar bin Abdulaziz ya masa rubutu, innahu la yahillu qatl imri'in muslimin bi sabbi ahadin minan nas. Yace ka sani baya halatta a kashe wani mutum musulmi dan ya zagi wani a cikin mutane. Bai halatta ba. Illa rajulan sabba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai mutumin da ya saki harshe ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan in haka aka yi to a kashe kawai. Umar bin Abdulaziz haka ya gaya wa gwamnan nasa. Shi da gwamnan nasa ya ga wani ya zagi Umaru, ya zagi Sayyidina Umaru. Shi to za a kashe shi, ya ce to ga yadda bari mu nemi shawarar manya. Sai ya rubuto takarda gurin sarkin musulmi Umar bin Abdulaziz. Shi ne ya gaya mai cewa ba a kisa sai in mutum ya saki harshe a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa man sabbahu faqad halla damu. Yace to ina so in gaya maka ko ba yau bane. Duk wanda ka ji ya saki harshe ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to faqad halla damu. Hakika jininsa ya halatta a kwaran makasa da shi kawai. Wasan al-Rashid Malikan fi rajulun shatama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Harun al-Rashid ya tambayi Imam Malik game da wani mutumi da ya saki harshe ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa zakara lahu, ya ba da labari anna fuqaha al-Iraqi abtawhu bi jalbihi, cewa faqihan Iraq sun ba da fatawar azana wannan mutumin a buge shi. Wai nan ba Harun al-Rashid ne yake tambayar Imam Malik, ya ce wani mutumi ne ya saki harshe ya yi abin da bai kamata ba ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kenan sai faƙi hankara suka ba da fatawar cewa bulala za a yi mishi a zane shi. Shi Harun al-Rashid shi yake ba Imam Malik labarin nan. Shi kenan faga da Malikun aiko Malikun shi ya ɓaci, ya harsuka, ya fasata, ya damu. Waƙala ya ce, ya amiral mu'minina, ya kai sarkin mu'minai, ma baqa'ul ummati ba'da shatmi nabiyha. Wai ina so in tambaye ka, wai me amfanin wanzuwar al'umma bayan ana taɓa mutuncin annabinta? Menene amfanin al'umma ne? Me amfanin a ce duka mutane nan da rai ana taɓa mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace man shatamal anbiya utila, wanda ya zage ya sauki mutuncin annabawa a kashe shi. Wa man shatama ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam julida, wanda kuma ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mai bugun tsiya. In ji Imam Malik. Wannan daga nan sai aka yi hukunci. Daga nan sai aka yi hukunci cewa yadda lamarin yake shi ne, idan wani mutum ya aikata rashin ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wajibin al'umma ne su kawo da wannan mutum.
idan wani ya zo yunkurin yin wani mummunan ladabi ga wannan janabin, to dole ne haƙƙin duk duniya ne ga baki ɗaya ta tsaya domin ba da kariya. A nan gurin babu maganar musulmin da ke wajen su shiga, in an ƙarar da su ko waɗanda ba wajen kuke ku tashi mutum can. Ya zama ba za a yi abin da ake so a yi na rashin ladabi ga janabin ba wanda kafiri ke so ya yi, har sai in babu sauran mumuni mai numfashi. Har sai in babu sauran mumuni wanda ke numfashi. Ƙalin ƙadi Abul Fadl ya ce, ka za wa ƙafi hazihi hikaya, haka nan ya auku a cikin wannan hikaya. Rawa ghayru wahidin min ashabi manaqib Malik. Fiye da mutum ɗaya sun kawo wannan ruwaya daga cikin waɗanda ke kawo darajoji na Imam Malik. Wa muwallafi akhbarihi, da waɗanda suke wallafa labaransa, tarihin su wa ghairihim da wasunsu. Wannan ma yana cikin darajojinsa, saboda irin fatawoyinsa da ɗaurinsa baya wasa da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zama shi daraja, ya zama shi bankafa. Duk wanda ya zo da abin da bai kamata ba a janabin Maliku na cewa ji a yanka shi. Ba shi da amfani a cikin mutane, a ji a kashe shi. Ya ce wa ra'adari man haula il-fuqaha bi Iraq. Inda kai ni ba ma wani sani ba, wai su waye wannan fuqaha da aka ambata na Iraq. Allazina abtaw Rashida bima zikra, wanda suka ba Haruna Rashidu fatawar abin da ya ambata, wani yayi rashin ladabi sun ce abin bulala. Alƙafi ya cike magana nan. Yace ni ban ma sani ba, wai ko ma su waye wannan ma baki ha? Ni ba san sa ba. Kokarin da karna mazhabar Iraki na daga tarihi. Yace kuma kuma ta ba a baya ai mun kawo mazhabar malaman Iraq. Sun yi fatawa kan cewa wanda ya aikata irin wannan kawai a kashe shi. To ya kuma za a zo a gaya mana wata fatawa ko a ce daga Iraki ko daga wurin fakihai. Su waye fakihan nan ne wai ma wata kunna. Wala Allahu min man lam yashhar bi ilmin. Alƙali ce kai. Ina zaton dai wayannan suna daga cikin da ba su shahara da ilimi ba, dan Allah ba ku samu. Ila ba malaman kwarai bane. Ba wasu ba wani abu suka sani. Aw man la yusafu bi fatawahu. Kai kila ma dai ina zaton daga cikin wayanda fatawarsu ma ba a manta da ita, ba a yarda da ita. Maganar su ba maganar kulawa bace. Yan gudun tsoma ne kawai. Aw ya milu bihi hawahu. Kai ina zaton dai kila ma dai daga cikin waɗanda yan ban san zuciya ne kawai. Ba mutanen kirki bane, daga mutanen banza ne ina da. Alƙali ne nan gurin ke ba rai. Yake takaici. Wayya bayan mun kawo a baya cewa malaman kiraki sun yi fatawa, su ma sun bi duk gaba ɗayan malaman duniya. Cewa wanda ya yi maganar da bata kamata ba ga wannan janabi a kashe shi. To ya Haruna Rashidu kuma zai kawo wata magana a ce kuma daga mutanen Iraki ne aka kawo ta. Yace kai ni a Iraki nan ban san masu wannan magana ba. Kai dai kila ma dai ba daga cikin malamai bane, daga cikin ƴan Allah ba ku samu ne. Kai anya kai kila ma dai daga cikin waɗanda ba aminta da sifatawa bane suka yi, ban sani bane, suna da jahilci. Kai anya ma dai kai ina ma dai tunanin wannan magana ma dai ba daga baki, kai daga bakin ma dai ƴan zannagari banza ta yi to ban san zuciya. Aw ya kuna ma qalahu, yace to idan kuma duk wayannan ba su zama daidai ba, to tana iya yiwa kila kuma abin da shi ne maganar Yahudi yuhmal ala ghayri sabbi, ana iya daukar abin a matsayin wani zagi, kila ta wata hanyar abin ba zagin bane, kila abin yana iya daukar fasarori ne, shine su malaman suka rude suka ba da wancan fatawai. To amma ko akan haka ai alƙabi ya gaya mana a baya, har abin da yake turwaye ne kamar wanka, idan aka yi shi na rashin ladabi ga wannan janabin a kashe wanda ya. Babu wani maganar iskali a cikin nan wajen. Ai rashin ladabi ne ma ya kawo har aka waɗu maganar da take da turwaye mai kamar wanka. To wanda ya yi in ya je can ya yi wa Allah bayani da dogon sharhi a kawo da shi ne kawai. Bayan kun likilafu sai saɓani ya zo. Hal huwa sabbin aw ghayr sabbin. To kila shine dalilin da yasa sai aka yi saɓani. Wai zaki da sakin harshe ne ko bai kai makaman sakin harshe ba. Ayyukunu raja'a wa taba an sabbihi, ko kuma ya zama kila mutumin an ba da labari ne bayan ya dawo ya tuba daga wannan sakin harshen da yi. To ayin hakan ne ma ai a baya dai alƙali ya gaya mana cewa wanda ya yi wannan abu babu tuba a gurin shi. Tubar shi kawai shine in ya tuba Allah ya karɓi tubar shi. Tubar da zai yi a nan duniya a yanka shi a kashe shi. Shine kawai tubar shi. Balam ya qatluhu
na'am ala asali falam ya kulhu ne gyara ne nan gurin falam ya kulhu limalikin ala asali sai ya zama shi mai fatawar da ya zo sai ya zama bai ba da labarin bai hudu zancen ga maluku ba yadda yake bai hudu ma maluku zancen yadda yake ba wa'illa in ba haka ba fal ijma'in malamai ya hado ala qatl man sabbahu kama qaddamnahu akan kashe wanda ya saki harshe ga janabinsa kamar dai yadda muka gabata wa yadullu ala qatlihi min jihatin nazari wal ijbari yace kai bayan hujjojin alqur'ani da hadisi da ijma'i kai a fuskar ma nazari da lura akwai hujjojin da ya kamata a kashe wanda ya wannan rashin ko da babu ayar qur'ani ba hadisi in ji alƙali ka to tafiya yace annaman sabbahu cewa wanda ya saka harshe ga annabi alaihi salatu wassalam au tanaqasahu ko ya nufi tawaye darajarsa alaihi salatu wassalam fa kada zaharat alamatu marad qalbi yace to ai wannan ko ba aya ba hadisi to ai wannan alamar rashin lafiyar zuciyar shi ta bayyana wannan mutumin zuciyar shi ba ta da lafiya ba da lafiyar zuciya alamar rashin lafiyar zuciyar shi ya bayyana wa burhanu sirri dawiyatihi da kuma hujja akan wani sirri na wani mummunan abu da ya kudure a nan da ai duk wanda ya zo ya aibata wani ba dalili mutum ya zo ya aibata wani ai yanzu wannan ake aibatawa ta bayyana shi ne aibatawa yana da wani mummunan kuduri akan wannan da yanzu yake bayyana da shi to ko ba aya ba ba hadisi in ji alƙali ai wanda ya zo yana faɗin magana da bata kamata ba ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to lallai akwai wani mugun kuduri a cikin zuciyarsa mai kyau ga wannan janabin wa kufrihi da kafircin shi wani haza hukima lahu kasirun min al-ulama bin riddati saboda haka ne daga yawa daga cikin malamai suka yi hukunci gare shi da yin ridda cewa wanda ya aikata ka yayi ridda wa hiya riwayatu shamiyina ita ce riwayar malaman sham an malikin wal auza'i ga daga maliku da imam al-auza'i wa qawl sauri da tantan sauri sufyan sauri wa abu hanifata da abu hanifata wal kufiyina da malaman kufa wal qawl al-akhar wani zancen kuma annahu dalilin alal kufri fa yuqtalu haddan cewa wanda ya aikata sakin harshe to dalili ne akan kafirci da bai kafirce ma Allah ba da bai saki harshe ga manzon Allah saboda haka sakin harshen nan da ya kawai hujjacin cewa shi yanzu kafiri ne kaga kaga ne magana ɗazu ta dawo cewa wanda ya aikata wannan aikin ya kafirce ma Allah dalilin aikata shi sannan kafircin ma ba irin da normal kafirai matakin farko bane ba kafirci ne double kuma plus ya lullunka ya ruba ya ƙara saboda ina yawan maimaitawa kafirai ba a matakin farko ba ce a kashe su ko cikin kafirai su wata min abin aidin manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a kashe saboda me ba dan kafircin sa kadai ba dan wani irin salo na kafirci wanda ya wuce kafircin kananan kafirai su kananan kafirai a cikin kafircin su ba su sakin harshe ga annabi kai daga cikin su ma akwai wanda suke yaban halayensa daga cikin su akwai wanda an ce ku kawo wani wanda kuka sani mai alheri mai kirki shi manzala za su kawo dukka baki ɗayansu ba sun naɗa shi al'aminu ba kafin wahayi ya sauka to akwai wanda suke akan wancan itikadin ga annabi sai dai ba su musulunta ba to su a ce a kashe su ba kuma ba daga cikin kafirai ba akwai irin su waɗanda suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari ba suka cika alƙawarin su suka rike wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam amana ba su ci kuma amana ba ka gani to ai kaga akwai irin wayannan kaga ai su ga kafircin amma ba ce a kaso su ba amma me yasa aka ce a kaso su ubatu bin abi mu'ayyad saboda kafircin su rubi ninkin ba ninkin kafirci ne dalilin taba sha'anin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa shi wanda da yana musulunci sai ya koma taba janabin shugaba alaihi salatu wassalam, yanzu sanda ya taba din nan ya fita daga musulunci, ya yi mugun nisa da musulunci, ya shiga kafirci, a kafircin ma ya ninninka ya kamo su ukubatu a kafirci. Da kafircin level 1 ne, to yanzu ya shiga cikin list din kafirai in level 1 ba za a kashe shi ba. A kafircin shi ya kai wani mataki na ninkin ba ninkin. Ba kafara ya kafirta. Wa kubruhu lihaza. Da tabbatar kafircin shi dalilin wannan. Fa haza kafiru. Yace wannan kafiri ne ya kafirta. Annahu dalilun ala al-kufri fa yuqtalu, sai aka ce shahaddan haddi. Wa in lam yahkum lahu bil kufri, idan ba a masa hukunci da kafirci ba, illa an yakuna mutamadiyan, sai dai in ya kasance mai zarcewa ala qawlihi akan zancensa, gairu munkirin lahu, bai zama mai kin wannan zancen ba, wala mublighun anhu, ko bai zama mai ciratuwa ga barin zancen ba, fa haza kafirun. To ai yanzu wannan shi ma kafiri ne. Wai idan ba a yi masa hukunci da kafirci ba a lokacin farko, sai aka ce illa an yakuna mutamadiyan, dai in ya zama mai zarcewa yana ta aikata wannan aikin, ya ki sauka akan aikin, ya zama mutamadiyan ala qawlihi, mai zarcewa akan zancen nan nasa, gairu munkirin lahu, baya kin aikin, ya yi rashin ladabin, kuma har yanzu ne yana nan kan kahiyar rashin ladabin, ya ki kyamatar abin, an ce mai gawa abin da yana kafa hujja, shi yana so ma ya nuna mutane kamar ma daidai. Wala mu kulli an anhu, ya ki ciratuwa ga barin abin, irin da yadda zaka yana faruwa a zamanin nan. Da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga an yi abin nan bai ka ba a kyautata ladabi ga janabin ba. Kuma kaga wanda suke abin suna ta kafa hujja da hujjojinsu na banza, suna kahewa kan abin, ko wallahi su ladabi. Yace to yanzu wannan kahiyar da yayi, da wannan tsaurin kan da yayi, da wannan kahe kin kyamatar aikin nasa da yayi, fa haza kafirun, wannan kuma shi ma kafiri ne, wani kuma nau'in kafircin ne nan ba, ya ƙara lindinka kafirci ne kuma. Wa qawluhu, da yace in ma sarihun, ko dai ya zama ya yi faɗi wannan zance kalala, ka kufri na, ko dai ya zama ya yi zancen ne kalala na kafirci, kan takazibi, kamar saifantawa, wa nawaru da abin da yake kama da wannan, to duka ne kafirci. Wanda ya je wata magana ta shugaba alaihi salatu wasalam, sai ya masa, ya sarrafanta magana, to wannan ya kafirta. Aw min kalimatul istihza'i wal zammi, ko kuma mutum ya kafirta ta kalmomi na izgili da zargi. Mutum wani yayi izgili ga wannan janabi, ko yayi zargi ga wannan janabi, to shi ma wannan ya kafirta. Fa itirafuhu biha wa tarki tawbatuhu anha, wato itirafinsa ga wannan aiki da barin tuba da yayi daga wannan aiki, dalilu istihlalihi lidhalika, to wannan dalili ne na halattar jininsa akan haka. Wa huwa kufrun aidan, shi ma dai da kafiri ne. Fa haza kafirun bila hilafin, yace kai wannan fa kafiri ne ba tare da wani sabani ba, wanda ya aikata rashin ladabi kafiri ne babu sabani. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa fi mislihi, a cikin misalin wanda yake yin magana wanda bata kamata ba. Allah ya ce cikin suratul tauba, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim, suna yin rantsuwa ma Allah ga abin da suka faɗa. Wa laqad qalu kalimatal kufri, hakika sun faɗi kalma ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirce bayan musuluncin su. To nan qala ahlul tafsiri, malaman tafsiri suka ce iya qaulun, wancan ma qalolin da alqur'ani ya ambata shine zancen su da suke cewa in kana ma yaqulu muhammadun haqqan, idan abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗi wai haka ne, lagaru sharrun min al-himari, wai su ne mafi sharri daga jakuna.
wai in dai manzo Allah sallallahu alaihi abin da yake haka ne to su sun hijaki sharri in ji munafikai. Wannan maganar munafikai ce. Maganar munafikai ce. Suka ce in dai abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya wadi wai gaskiya ne abin, to su gara jaki da su sun hijaki sharri. Ai ko kaga haka ne. Tsinannu marasa arzikin duniya, marasa arzikin lahira, kaga ai gara jakin da munafiki. Wakila aka ce bal qawlu ba'dhum, a'a zancen bangaren su ne da suke cewa ma misluna wa mislu muhammadin, ai bai zan ba kwatankwacin mu da kwatankwacin shugaba illa qawlul qa'ili, wai ne irin kwatankwacin zancen mai magana da ake cewa sammin kalbuka ya akulka. Inna lillahi. Wannan tana daga cikin mummunan magana. Wannan magana tana daga cikin mummunan magana a duk duniya ma gaba ɗaya. Wala in raja'ana ila madinati, da kuma zancen da suke yi cewa la in raja'ana ila madinati, ai idan mun dawo Madina la yakhrujanna al-a'azzu min hal azallu, wai masu girma a cikin ta za mu fitar da su su koma kaskantattu. Munafikai bake faɗan haka, kuma da halaran manzo Allah suke. Ka gani Allah ya ce to ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufri wa kafaru ba'da islamihim. To yanzu wannan maganar da suka faɗi kalma ce ta kafirci, kuma sun kafirta bayan imanin musuluncin su. Da suke musulmai amma yanzu sunan su kafirai, sun kafirce ma Allah. Wa kada kila hakika an ce inna qa'ilu misla haza, bai faɗin kwatankwacin wannan in kana mustatiran bihi, in ya zama mai ɓuya da kalmar ne, mai ɓoyewa ne da ita, annahu hukumun zindiki, cewa hukuncin zindiki ne, kutar za a kashe shi. Wanda ya faɗi kwatankwacin irin wannan, to hukuncin zindiki ne za a kashe shi. Wale annahu kada gayyara dinahu, domin ai ya jirkita addininsa. Ya jirkita addininsa. Wa kada qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gayyana dinahu fadribu unqahu, wanda ya jirkice addinin sa to sare kansa, wanda ya canza addinin sa sare kansa. Kaga waccan maganar da nace akwai wanda ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ai masa izinin kashe ubansa, to ita ce can da na manta ta manzon lakota a dan baya kada, inda suke cewa a qaulun in kana ma yaqulu muhammadun haqqan la nahnu sharrun min al-habib. Ai sa Abdullahi bin Ubay bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikan duk duniya. Wanda ya bar to ɗansa Abdullahi, to shi ne ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, na ji mahaifina yana faɗin magana, yana sakin harshe a janabin nan mai alfarma, kai man izini in je in kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kyale shi, yace ya Rasulullah ya kyale shi, yace kyale shi. Kenan sai aka kyale shi. To da ya dawo gida sai ya ji ta tunkure ta kumbure, ya ga ai dama ya sani sai da ya tatsa wurin ne sannan ya je ne wurin. To shi ne ya zo ya daga takobi ya tara uba, ya ce mai billahi lazi la ila illa, idan baka canza maganar nan taka ba sai na yanka ka wallahi. Ya ce wace maganar tawa? Ya ce da ka ce la nakar jannal la ilra ja'ala ila madinata la nakar jannal azzu min hal azallu, da ka ce in mun dawo Madina za mu fitar da manyan mutanen cikinta su koma kaskantattu. Ya ce sai ka cire kalmar ƙasƙanci ga sahabban manzan Allah sannan zan gane ka. Ai haka yake suke yi da wannan. Wai suna nufin wai duk in aka dawo Madina sai sun san yadda suka yi sahabban manzan Allah da suke madaukakiyar daraja, sai sun kore su garin sun koma makaskanta. Suna haɗawa duka ne ba. Ana cewa sahabbai ne da a samu sauƙin magana. Duka halar suke haɗawa. To shikenan ya ce wallahi tallahi na nemo izinin kashe ka, manzo Allah sallama ya ce in kyale ka. To wallahi tallahi yanzu idan baka janye wannan magana ta kaskanci ga janabin hadaran, wallahi sai na yanka ka. Sai ya ce to ya janye magana.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sune a arzu shi kuma da shi da mutanensa sune a janna shi fa ya san shi mutumin banza ne kaka ce bai sani ba ya sani an rubuta mai tsiya da tabewa ne ba ya sani to shine wannan da ya zo neman izini kuma dama ai bayanai sun zo a baya dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam munafikan nan ya kyale su ko saboda su dai sun ce la ilaha illallah muhammadu rasulullahi kuma kowa ya ji sun je sallah sun je yaƙi tun da iya shegen su a ciki amma idan manzon Allah sallama ya kashe su to wani mai raunin imani da bai san irin mugun halinsa ba da kafirai da basu san matsayin munafikai a cikin musulunci ba za su ji tsoron shigowa musulunci za a ce ai yanzu ma musuluncin kashe ma wasu musulman ake to gara ma su tsaya a kafircin su kawai kaga dalili ne daya to wannan dalilan da an kawo saya ba da yawa to shine dalilin kyala munafiki saboda shi kafiri da bai musulunci bai san wani munafiki cikin musulmai ba bai san wani musulmin bare ba shi dai kawai ya san duk mai sallah musulmi ne duk mai la ilaha illallah musulmi ne su kuma munafikai suna sallah suna la ilaha illallah in ma za a tafi yaƙi su bi bayan manzon Allah in ba a yaƙin tabuka ba da suka tubi suka ga za a ci wahala suka ki zuwa dama dan gani masu ke zuwa a gani to amma ai su kafirai wannan ba fagen su bane ba su ba za su san waɗannan abubuwan ba to wannan dalilin da yasa manzo Allah sai yake cewa ya kyale su to wai kuma cin shugaban su to kaji abin da ya faru yace banga yana dinahu fadribu unqahu wanda ya canza addinin sa usari wayansa wali anna li hukumin nabi sallallahu alaihi wasallam fil hurmati baziyatan ala ummatihi ko kuma ya zama dalili cewa akan hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na alfarmarsa to yana da wata maziya ne akan al'ummarsa akan kansa a cikin alfarmarsa to yana da maziyarsa shi kadai ya ga damar abin in an yi wanda za a yi haddi ne ya ce a bashi ya yayi shi kenan kuma dama shi Allah ba ruwan shi da kowa da manzon Allah yake da ruwa yadda yayi shine daidai wurin Allah in ya ce ya yaye kowa ta yawo wanda ma bai barkata barambata man ba daga cikin musulman da suka aikata zunubi Allah cewa ya ja'u ka fastaghfirullah wa taghfara lahum rasula su ma baran yahe ba kowa cikin su sai wanda kace in yahe ba to da haka in sun zo gurin ka zan yahe musu in ba su gane inda hanyar zuwa gurin ka take to ba ni ba su suke farin ma ba zai amfane su ba to kaga kenan ya isassa da alfarmarsa ya iya yafe ma wani cikin waɗanda suka yi kowane irin laifi ne yana da wannan sallallahu alaihi wasallam yace wasabil hurri min ummatihi wanda ya zage da daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuhaddu yana masa haddi idan kana zanna a matsayin ka na da sai wani ya zo ya zage ka ya ci mutuncinka ya ce maka banza ya ce ma rufi ka yanzu ya kore da sabab to za a je kotu ya ma kazafi za a mai bulala tamana ko a gani to wanda ya zage da civilian musulmi an ce ai mai haddi bulala 80 to fa kanatul uqubatu liman sabbahu sallallahu alaihi wasallam al-qatl ai shine wannan wai na kama hujja ne a hankalce cewa ai in dai wanda ya zage da a cikin al'umma ya aibata shi za a yi mai kazafi za a mai bulala 80 dan ya ci mutuncin wani dan uwan shi to aika wanda ya taba sha'anin manzon Allah wanda ma da abin da ya kisa shi za ya mushi saboda fifikon bai da misali la azima qadarihi saboda girman darajar manzon Allah wa shukufi manzilatihi da daukakan matsayinsa ala gairihi akan waninsa to kaji abin da ya kawo a wannan fasali lawarin ya girma mala abin ya kai ya kawo ya kawo hujjoji na ayoyin alqur'ani da hadisai da ijma'i ya kawo hujjoji ma a hankalce Allah ya saka musu da alheri alhamdulillah sai mu tsaya سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على